al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku gare ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'mata a gare ku, wa raditu lakum al-islam dina, na yarda muku da musulunci ya zanto shine addinin ku. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wani bai Yahudi ya cewa da Umar dan Khattab, akwai wata aya cikin alqur'anin ku da mu aka saukarwa da mun rike ranar saukarta a matsayin idi. Yace wata aya ce sai karanta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai Umar dan Khattab ya ce wallahi na san lokacin da ta sauka da ranar da ta sauka. Ta sauka ne a ranar Arfa, annabi yana tsaye a filin Arfa bayan sallar la'asar, kuma ya dace da ranar Juma'a. Abin nufi ba bukatar mu dauke ta idi, domin ranar Arfa idi ne cikin idin musulmi, sannan kuma Juma'a idi ne cikin idin musulmi wanda yake maimaituwa a kowane mako. Ibn al-Qayyim yake cewa ku lura da fadin Allah ta'ala akmaltu lakum dinakum atmamtu alaikum ni'mati, dan ka fito da abu guda biyu. Abu na farko wajen addini sai ya magana da al-kamal, akmaltu lakum dinakum. Wajen ni'ima sai ya magana da at-tamam wa atmamtu alaikum ni'mati. Me yasa can akmaltu nan atmamtu? Ma'anar su ɗaya ne a larabci. To sai dai al-kamal akan faɗe shi ne ga abin da baya karɓar ragi ko ƙari. Karanta Fatiha a kowane yini so 17 mafi karanci, in sallar farilla kadai kake banda nafila, amma a yanzu in yaro karami ɗan shekara 5 da ya iya karatu yake karanta Fatiha sai ya ga hankalinka. To kaga abin da yake kamalalle kenan, baya da nakasu, baya da tawaya, sannan baya tsufa, baya kodewa, yau da gobe ba ta tasiri a kansa. Shine addinin musulunci, alkamal kenan. Amma atmamtu alaikum ni'imati, ni'ima din saboda dawwamammiya ce ba ta karewa, domin ni'matud dunya mawsulatun bi ni'matil akhirah bi nisba lil mu'min. Ni'imar duniya hada take da ta lahira game da mu'mini. A duniya ko da baya da kukubo yana da kwanciyar hankali da walwala da Allah ya bashi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, wannan ni'ima ce. Yana mutuwa sai ni'imar kabari ta zo masa. Yana tashi a farfajiyar kiyama sai ya kasance fi zillillahi yawma la zilla illa zilluhu. Da karshe sai shiga cikin aljanna. To wannan shine at-tamam din. Abin da yake mawsulun ba'dhu bil ba'd. Abin da yake ke bin juna da wamman da baya yankewa shine atmamtu alaikum ni'mati. Sannan wajen ni'ima, wajen addini sai ce akmaltu lakum dinakum, wato addinin kamar naku ne ku musulmi, namu. Amma wajen ni'ima sai Allah ce wato atmamtu alaikum ni'mati, ni'imata. Me ya bambanta tsakanin biyu? Me yasa bai ce ba addini na sai ce addinin ku? Me yasa bai ce ba ni'imar ku sai ce ni'imata? Hikimar cewa addinin ku dan ku ne kuke aiwatar da shi a ganshi a fili, shi Allah ya riga ya shar'anta. Amma addinin ba zai fito fili ba sai da sallar ka, sai da azumin ka, sai da jihadin ka, sai da qiyamul lailin ka, sai da karatun qur'anin ka, sai da hajjin ka da umararka. Motsin ku da kaiwa ko maro ku shi ke tsayar da addinin a ganshi. In babu ku babu addinin. Ina fata mun fahimta. Wato ba a yi addinin ba dan ya zanto kawai a tsakankanin qur'ani a rufe a cikin kabet. So ake a yi shi a fassara a cikin ayyukan mutane. Kaga ku ne da wannan aiki. Ina fata mun fahimta. Amma ni'ima tunda Allah ne ke hankado ta, shi ke koro ta, shi ke ingizo ta zuwa ga mutane, sai jingina ta wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Fa man tsarra fi ibnu qayyim da zaka dauki kalmar atmamtu ka kai ta wajen akamaltu, ka dauko ta akamaltu ka kawo ta wajen atmamtu, sai ka ga ma'ana ta lalace. Shi yasa kowace kalma a cikin alqur'ani ta dace da inda aka sata.